Ina masu buƙatar ganin passphrase ɗinsu na ITLX wallet wacce take kan Interlink project. Mu da muke mining ɗin Interlink, wannan ya zama mana wajibi mu san yadda ake ganin passphrase. Ko da a ce muna da shi a ajiye, ya kamata mu san yadda ake ballantana kuma akwai waɗanda sun yi misplacing, ma'ana sun rasa wajen da suka ajiye passphrase ɗin da suka kwafa ko kuma sun rubuta su ba daidai ba. Don haka suna fargabar kada a zo a yi updating na application zuwa 5.0 ya kasance a ce sai an yi creating ɗinsa a wallet ko kuma ka yi importing ɗin wallet, mutane su rasa me za su saka. Sakamakon haka ne kamar yadda na koyar a bayar da ake resetting, kuma alhamdulillah mutane da yawa sun yi, sai ce to insha Allah zan nemo yadda ake gano passphrase ɗin ma ba sai an yi resetting ba. So cikin ikon Allah na samu wannan damar ta ganin passphrase direct ba tare da an yi resetting ba. Don haka wannan bidiyo tana da matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyo nauyi ne akan duk wani interlinkers da ya san wanda yake yin interlink ya tura masa wannan bidiyo. Kuma kai ma da kake kallo ko ke da kike kallon wannan bidiyo, nauyi ne akan ki sani, domin wata ran za a iya tambaye ki. So don haka ko za a tambaye ka. Don haka ba wai lallai mu da muke kokari wajen hakan ba kaɗai nauyin yake akan mu ba. Idan haka kaga wani sako ka fahimce shi, so nauyi ne akan ka kai ma ka sauke shi ga waɗanda suka tambaye ka. So don haka sharing ɗin wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci, ko a group ɗinmu na WhatsApp ko na Telegram, ko kuma a can YouTube channel ɗin. Idan kun je kun sharing ta can ma alhamdulillahi, duk dai hanya ce da za ku sauke nauyin da yake kanku. Domin duk sanda wata matsala za ta iya haifar ɗan uwanka, za ta iya shafar ɗan uwanka, idan ka warware masa to ka yi wani abu mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda mu muka jajirce wajen ganin duk abin da zai iya biyo mutanen matsala akan Interlink, muke ƙoƙarin mu ga mun samar da hanyar warware shi. So alhamdulillahi, yanzu kai tsaye za mu je wajen da za mu ga ainihin passphrase ɗinmu. So alhamdulillah, kamar yadda za ku gani a kai tsaye zan taɓa wajen kibiyan nan, kun ganta? Zan taɓa wajen kibiyan nan wajen wallet ɗin nan. In na taɓa gurin zai buɗe kamar haka. So dai buɗe kamar haka, za ku ga ina da wallet guda biyu. Ga wallet ita ta wallet 1 ina da $1.43. Sakamakon na ɗan kwamishe su, na ɗan yi wasu abubuwa, amma na kan ɗan sa na yi deposit ɗan yi training domin dai samun human credit score. So alhamdulillah, so da haka yanzu za mu tafi kai tsaye domin mu ga yadda ake ganin passphrase ɗin. So wannan za ku ga ina da wallet guda biyu. So wacce wallet ɗin ya kamata in gani ne a ciki? So ya kamata a ce na ga ta wallet 2, tunda ita ce kusan sabuwar wallet ita, domin na ga yadda passphrase ɗin yake. So kai tsaye idan kuna so ku ga passphrase ɗinku na wallet 2 ko kuma wallet 1 ko ma dai wacce wallet ce, abinda za ku kai tsaye shine za ku ga ƙasan nan an sa add and manage wallet. So me za ku kai tsaye sai ku taɓa wajen kamar haka. Idan kun taɓa wajen zai buɗe muku haka. So za ku ga wallet ɗinku guda biyu. So sai ku ga wacce kuke so ku ga passphrase ɗinta a ciki. Kamar yadda na faɗa, ni zan yi wallet 2 ne ko? So in zan ga ta wallet 2 me ya kamata in yi yanzu anan? So wani zai ce ga creating wallet ga and importing a ƙasa, to ba nan muke da buƙata ba. Wannan sai mun yi updating ne za mu ce za mu yi importing. To shine abin da ya kawo ma muke so mu ga passphrase ɗin namu domin mu kwafe shi mu je mu yi amfani da shi a lokacin da aka buƙata. To me za mu kai sai mu zo mu taɓa wajen da kibiyan nan. Kun ga kibiyan nan ta ƙarshen nan? Kun ga wata kibiya nan? Wallet ta biyu nan daga saman nan, ba tsinkayen nan guda biyu ƙanana ba. Muna taɓa haka, kun ga sai suka ce mana me? Sai suka ce ga wallet ɗinmu wallet 2, sannan ga balance babu komai a ciki. Sai suka ce ga recovery press. Wannan gurin recovery press ɗin shi za ku taɓa. Ga wajen recovery press na ukun nan, yawwa shi za ku taɓa. Kun ga shi? Wannan gurin nan ɗin da kuke gani, recovery press shi za ku taɓa. Da kun taɓa shi kai tsaye zai buɗe muku passphrase ɗinku, sannan kuma zai ce ku kwafe su. Za ku kwafi a ƙasa idan wayar ku ta nan. In kuma ba ta yi, za ku ga list ɗin nan a ƙasa. So wannan shine yadda ake ganin recovery press na ITLX wallet. Don haka a sharing domin me? Domin a sami sadarwa ga 'yan uwa da abokan arziki da suke da wannan matsalar. Ina muku fatan alkhairi. Ku yi subscribing MDC TV.